tauraro na mai sami natsuwa mai sami natsuwa mai yaye min damuwa farin wata na soyayya idan zuciya ke nake tunani ambatan ki ya rike ni bi nake sarani soyayya idan zuciya kai nake tunani ambatan ka ya rike ni karfe ni ka saya ni ban dare ya yayi so ake tunani so garkuwar zuciya mai yin baya da cikin barci na nai mafarki gani na ya mata kai zan baiwar gamata ya fara mai kyan gashi mai kula da tsafta ka kula da ni na huta ta bani zuciyar ta haka ya sa ta jani wanne ne ya yayi so ake tunani so garkuwar zuciya mai yin baya rauni mata suna da riba in ku sun yi aure so mu zama tare ɗakin mace su zauna rayuwa su daure na gare ni hore daidai nake wa bauta daure ka zo kula babban dare ya yayi so ake tunani so garkuwar zuciya mai yin baya rauni so na hannun sukuni yanzu ya hana ni sakani ma ya hana ni tauraro nake ta bege gashi ya rike ni gani gani yar fulani sun shiga shi ya ta sani hanyar da za ya karre ni babban dare ya yayi so ake tunani so garkuwar zuciya mai yin baya rauni yau garkuwar zuciya ta yi kamar ta sinke sai zuciya na rike kamashi yana ta sauka zuciya ta suke bigen kina maki manufa ka zo ka kai ni zauni ka dora shi babban dare ya yayi so ake tunani so garkuwar zuciya mai yin baya rauni ban canjawa ke nake yabawa Allahu mai haɗawa ke dai ne na fi kauna ke nake zugawa kai nake ta adanawa saki zuci na yi ajewa har ranar yake ni ya yayi so ake tunani so garkuwar zuciya mai yin baya rauni ko da za a ce na barka ni ba zan bari ba rabuwar mu babu riba sa zuciya gashi nan ba haɗi na ɗan adam ba ɗan adam ba zai raba ba kai kadai nake wa bege Mahamudu kan rike babban dare ya yayi so ake tunani so garkuwar zuciya mai yin baya rauni soyayya idan zuciya ke nake tunani ambatan ki ya rike ni bi nake sarani soyayya idan zuciya kai nake tunani ambatan ka ya rike ni